Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan wayan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun wani cikin ƙoshin lafiya muna yi muku fatan alkhairi. Albarkacin babbar sallah da ta zo Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mu ita da alkhairin shi. Manya-manyan sojoji na ƙasanmu ta Nijar waɗanda suke kula da harkar tsaro na ƙasa daga kowane ɓangare, manya-manya waɗanda ake ji cewa in sallah ta zo za su sabka daga filin daga su koma gida su je su yi sallah tare da iyalansu cikin danginsu su yi barka da sallah, bayan sallah su dawo. Alhamdulillahi masha Allahu, 'yan uwa 'yan Nijar, wannan abin farin ciki ne gare mu, abin alfahari ne a gare mu, sabida manya-manyan sojojin nan na ƙasanmu ba su je ko'ina ba, suna nan tsaye tare da su a cikin manya-manyan barukoki na ƙasa inda suke kula da harkar tsaro. A nan suka gudanar da shagulgullan sallah wannan da aka yi. Allahu Akbar. Manya-manyan sojoji tun daga chef d'état major har abin da ya yi ƙasa, kabɗinsu a nan cikin barukokinsu suka yi bikin babbar sallah. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saka ma sojojin ƙasanmu da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya su kuma Allah ya kare mu musu. Don haka wannan saƙo ne wanda muke tura shi wajen maƙiyan ƙasanmu waɗanda suke kawo suka, waɗanda suke kawo ƙiyayya a kan sojojin ƙasanmu. Wannan muke gaya muku cewa ƙalubale gare ku. Ƙiyayyar da kuke nunawa a kan sojojin ƙasanmu ta Nijar, to ta Allah ba taku ba. Mun shi daɗin haka sosai, kuma muna tare da ku, kuma muna ƙara goyon bayanku, kuma muna addu'ar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara tsare mu ku, domin ku ne mazan daga masu kare ƙasanmu. Wannan abin alfaharinmu ne. Muna gani wasu ba su iya tsare ƙasarsu ma daga wasu yankunansu, ba su iyawa. Yau mu ga namu alhamdulillahi a kowane ɓangare sun yi tsaye a kan martabar ƙasanmu. Babu wani mahaluki da zai iya zawa ya farmaki ƙasanmu ko ya kawo ma ƙasanmu wani abu, face sojojin ƙasanmu sun ga bayan shi, face sojojin ƙasanmu sai sun taka mushi birki. Wannan abin alfahari ne gare mu 'yan Nijar. Shi yasa a koda wani lokaci duk abin da aka yi, abin alkhairi na ƙasanmu, abin a yaba shi, dole mu hito mu yi magana kan shi, kuma dole mu jinjina ma waɗanda suka yi a kai, tun daga mai girma shugaban ƙasa har abin da ya zo ƙasa. Muna ƙara gode muku, muna ƙara ba ku jinjinawa da goyon baya. Kuma duk waɗansu magauta da suke ƙoƙari suke haɗa baki, suke yin duk abin da suke ganin za su iya yi don su kawo cikas a cikin tafiyar ƙasanmu ta Nijar, to insha Allahun Allah ya so ya yarda ba za su yin nasara ba. Ba za su taɓa cin nasara a kai ba, domin mai gaskiya shi ke tare da Allah. Kenan muna tare da ku, muna ba ku goyon baya, muna yi muku barka da sallah. Wannan ba ko'ina ne za a yi wannan abin da aka yi ba, ba kowace ƙasa ce ba manyan sojoji za su tsayawa a barukoki su yi sallah, su yi bikin babbar sallah wadda suke ji cewa ya kamata su koma gida su yi. Alhamdulillahi, a ƙasanmu an yi
muna godiya ga Allah. Allah Ubangiji ya kare mu sojojin ƙasanmu. Ba mu da wata ƙasa da tafi ƙasanmu ta Nijar. Ba mu da wani abu wanda ya fi ƙasanmu ta Nijar. Duk wani bugun gaba da muke yi domin ƙasanmu ne, sai in muna da ita muke yin shi. Idan kuma ba mu da ƙasar ba mu isa mu yi shi ba, don ba a san mu ba a san daga ina ne muke ba. Amma yau ɗan Nijar za ka yi bugun gaba ka ce kai ɗan Nijar ne, in ka ambaci Nijar kuma kowa ya santa. Ƙasa ce tsayayya, ƙasa ce da ke ƙoƙarin kare mutuncinta, ƙasa ce da ke ƙoƙarin ta tabbatar da incin kanta da kanta, musamman ƙasashen Confederation kin IAS. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Irin yaƙi da ta'addanci da ake yi ya wuce yaƙi da 'yan ta'adda irin wanda aka sani a baya. A yanzu ana yaƙi ne da ƙasashe miyagu 'yan mulkin mallaka waɗanda su ba su da aiki sai ƙoƙarin mulkin mallaka. Su shi ne abin da suke so, domin ta nan ne suke samun abin da suke sata ce suke yi. Sai sun zo sun yi wannan yaƙin, sai sun zo sun kashe, sannan su samu abin da suke so. Kenan muna kira ga maƙiya, wallahi za ku ji kunya, wallahi za ku taɓe. In dai kuna ƙiyayya da ƙasanmu, to ba ku fara komi ba, kuma haka idan ku zai ci gaba da tsiyayewa. Ƙasar Nijar na ci gaba, haka idan ku zai dinga ruwa. Ƙasar Nijar na zamunawa lahiya, haka idan ku zai dinga ruwa. Ƙasar Nijar na ƙara bunƙasa. Wannan shi ne abin da kowane ɗan ƙasar Nijar ya kamata ka jinjina ma sojojin ƙasa, ka jinjina ma manya-manyan jami'ai na ƙasa da suke kula da tsaron ƙasa. Su ne suke ba da damar mu kwana lahiya cikin amincin Allah, mu tashi lahiya. Don haka manya-manyan sojojin ƙasan mutum daga Shaudeta Majar, shugaban sojojin ƙasa, shugaban sojojin sama, da na jandarmeri, da Hokomandan na Garde National, dukan ku muna yi muku fatan alkhairi, muna yi muku addu'ar Allah Ubangiji ya tsare ku, ya kare ku. Muna yi muku fatan alkhairi. Sojoji waɗanda suka kwanta dama suka yi shahada a kan ƙasarsu, Allah Ubangiji ya yi musu sakayya da gidan aljanna mafificiya. Sannan kiran da za mu yi ga mutane waɗanda idan sun ga wani abu suke ci gaba da kira, to ku ci gaba da yin wannan kira, ku ci gaba da yin wannan. Duk inda kuka ga information wadda ya kamata ku sanar da jami'an tsaro, to ku ci gaba da ɗaukar waɗannan lambobi da aka bada domin ku kira jami'an tsaro, ku sanar da su abin da ba ku yarda da shi ba, abin da ba ku amince da shi ba. Ta haka kowane ɗan ƙasa zai ba da gudunmuwa, zai ba da haɗin kai a cikin tafiyar ƙasarmu ta Nijar. Allah ya kare mu ƙasarmu ta Nijar. Amin.